Sako wajen ka na kawo ma. Injiniya Hassan Muhammad. Shi ya ɗaure wannan waƙar. Shi ne ya kira da na gaggawa. Ya ce wai kar da yau tsayawa. Na kira wajen ka talakawa. Furtai bai nuna halin kyashi. Kwarai bai nuna halin kyashi. Mutum ne mai san al'umma, mai ƙaunar al'umma. Sai dai a ce ma malam. Lafiya mawaƙin dila kan balahiya mawaƙin gwamnan jihar Yobe. Mai bala ɗan buni. Yau ba ka ne waƙar kuma tukur burtai soja murmari daga soja. Soja ba a son gohon na gwamna kashin bilbili kawaiya. Yaro na ganin abun wasa ne. Maya na ganin abun tsoro ne. Allah kayi mun gani dan malam gisu. Kayi ka gama lafiya. Dan haka kayi mi da dan albajirin mawaƙa na guru. Zo ka ce ma alai tukur burtai wani abu.